السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا عبد القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله da mu ci gaba suratu daga aya ta 20. ومن آياتي أن خلقكم من تراب ومن آياتي أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. yana da cikin ayoyinsa, wato ayoyin da suke nuna samuwarsa da kadaituwarsa da cancantansa ga bauta, wanda idanunku ke iya shaida a kai. Shine ya halicce ku daga turbaya sai ga kun zama jiki, bashar jiki na mutum ke, kuma sai ga shi kun yadu. Asalin ku daga ƙasa ne, halittar babanku Adam, wanda yake ainihin daga ƙasa aka kwaba aka hura masa rai, aka kwaba aka jajjaba aka yi sifin mutum, aka hura masa rai sai ya zama bashar, wannan jiki irin yadda mutum yake. Sannan kuma sai gashi yana yada saura, ba kowanne sai an sake kwaba ƙasa an jajjaba shi an hura masa rai, sai ya zama kuna yaduwa ta hanyar hayayyafa daga nan. Amma lazim akwai asali na wanda wannan halittar ku daga turbaya ba ku shaidan wannan ba, an gaya muku ne. Amma hankali yana iya nuna maka cewa komi na da asali, domin idan mutanen da suke raye yanzu muka ce ainihin an haife su ne tsakanin uwa da uba, kowane an haife tsakanin uwa da uba ne, tsakanin uwa da uba, dunga komawa baya dole ya zama akwai wani lokacin da aka faru mutum. In ba haka ba zai zama ba iyaka kenan, wato idan aka koma bayan ba iyaka kenan, kamar yadda kuma inda za a ce to za a ci gaba da hayayyafa ne kuma har ma shi ma ba iyaka, wato tun fil azal da ma'ana ta hayayyafa ne, ai ba ma'ana ga wannan. Sannan kuma abadan sarmadan za a ci gaba da hayayyafa ne, lalle an fara haihuwan ne daga wani lokaci, to wani lokaci kuma za a tsaye da shi. yawa to aka ba ku labarin cewa ainihin to halittan ku daga turbaya ne asalinsa, an kwaba kasa ne aka gina mutum, aka hura masa rai, daga nan kuma aka shiga mutane ta hanyar yaduwa. To wannan aya ce. In kuma mutum yana da wani bayanin ya mana, na akwai wanda suka yi bayanin cewa asali biri ne ya zama dan gari, kansa ya waye yadda jela ya kakkaɓe gashi ya dawo ya zama mutum. Idan haka ne, shi birin da na farko da ya zama mutum ɗin daga yana yawo asali, bai da asali? Dole ya zama yana da asali shi birin. Sannan kuma me yasa shi kuma mutum dama biri ne ya zama mutum, me yasa yanzu kuma ya dinga zama mutum ɗin, ya sake juya ya zama wani abu nan? Me yasa da ya kakkaɓa gashi ya cire jela sai ya zauna haka nan ko ba ya ci gaba ba? Ya kamata yanzu kuma ya ƙara ci gaba ya fi mutum, kuma yanzu ya kafa 4 ko 10 ko wani abu mai kama da nan, ko ya idanu 8, tun da yana ta ci gaba ne. To su kuma birorin me yasa su ba su ci gaba da ba sake ci gaba kuma, amma ga nau'o'in biri iri-iri daban-daban har yanzu kuma suna nan yadda suke. Su me yasa su kuma ba su ci gaba din? Wanda yake shi da abin mamaki dangane da al'amarin na adam, wannan sai kememe cewa shi ne ilimi, kuma shi za a koya.
duk da yake ba hankali a ciki. Wato zun ya butulce ma karban ruwaya ta hanyar wahayi ke dun yana son ya ci shi bai yarda da wahayi ba, shi yasa sai ce to shi ba zai karɓi wannan ba. Shi saboda haka sai bayanin da ya fi wannan wauta, shi yana rashin ilimi amma ya ɗauka ilimi. wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyinsa arwala wanda muke cewa da wanda suka nuna samuwarsa da tsayaituwarsa da cancantarsa ga bauta, cewa ya halitta maku daga jinsin ku bil adama kenan, ya halitta muku ma'aurata. Nan galiba in ana fassara akan fassara azwaj akan mata ne kawai koma bayan maza din. To bari mu ce haka nan din, misali ya isa muku mata daga jinsin ku, domin yana iya yin gada ma yayi mutane maza sai kuma ya sa ainihin masu haihuwar mutane din su ba mutane ba, sai zama in ana bukatar haihu sai dai kuma waɗansu su haifa. To amma sai sa daga jinsin ku, wato yasa ko kuka zama maza da mata. Amma ma'aurata yana ɗaukar maza ko mata, wato ya yi ku maza da mata, ya sa ainihin ana auratayya ana yaduwa. Sai litaskunu ilaiha, don ku karkata zuwa gare ta, wato ainihin ita matar ku kamar wannan ainihin idan ka dube shi yana nufi ana magana da ku ne, amma kuma aka koma tun da an ce ilaiha ba a ce ilaihin na ba, sai aka wato kamar an koma kuma kamar ya iyali, kamar shi mai gida kenan sai koma ya karkata ya zuwa ga uwar gida sukun, wato ya natsu, wanda ya zama akwai tausayi da soyayya a tsakanin ma'aura biyu. Ta haka nan sai ainihin ake samun rayuwar iyali, kyakkyawan rayuwa, wanda ta wannan ya warware mushkiloli masu yawan gaske saboda irin wannan ƙauna da tausayi da ya sa a tsakani. Akwai masu cewa wai so ita mace take so, shi ko namiji wai yana tausayi, amma dai gaskiyar magana shine duka biyu ne aka samu so da tausayi. Ya zama tsakanin miji da mata akwai so da tausayi, wanda har haka na ake samar da 'ya'ya a kuma a tallafe su, ya zama kuma suna da dangin uwa da na uba, al'umma kuma kenan mujtama karami ya tallafe su, har kuma an ka jijjimlata iyalai daban-daban sai ka kawwana a al'umma guda, sai ka ga ta wannan akwai wannan adifa ta so da kuma tausayin juna tsakani, ana taimakekeniya, wanda ya sa rayuwar dan adam ke iya ci gaba. In ka lura dabbobi ba su da irin wayannan. Ina akwai rahaman da Allah ta'ala ya sa ga dabba, hatta dabba ta kan ji tausayin ɗanta galiba lokacin haihuwa ko kuma lokacin yarantarsa, in ya gama shan nono shi kenan an gama su kenan, ba ruwansu da wani dangin uwa da na uba ko wani lokaci ma ka ga wani su nau'in halittar ma ainihin 'ya'yan masu su zama cikin haɗari daga ainihin iyayensu, saboda soyayyen ba irin shi na mutum ba ne. To wannan aya ce ta Allah ta'ala, domin kaga wannan yi ne na Allah, domin ko za ka iya ganin cewa ai ga wasu halittu ba su da wannan. Me yasa ainihin dabbobi ba su da wannan irin taimakekeniya din na juna da sauransu, wanda har suke iya kawana usura su rayu su irin yadda mutane suke, saboda suna su halittar ba shi da ke zama haka nan ba. Da an koshi da ce zama haka nan kila da rayuwa mata yawa wahala. A dara masala shanu za su iya yin ƙungiyar shanu
su ce za su kare haƙƙin shanu ba su yadda ainihin a rika yanka su to ka zo suna da kaho in suka zo aka fara fada ka san ne ba za a iya musu ba ko to su sai aka ba su wata irin ɗabi'a tasu aka hore su zuwa ga mutum su kuma mutane su ma aka yi masu wani irin ɗabi'a irin tasu ko da gani yi ne na wani wanda ya halitta shi ne ya sa wannan yi ma mutane irin tasu ɗabi'an ta bambanta wanda kuma ya sa ainihin gaba don haka ya yi ba to da rayuwa ba ta yi daɗi to yana da cikin ayoyinsa inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkaru a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke tunani wanda ya tashi shi ayi ko ba lalle wannan dabi'a ce da aka riga aka samu ta halittar sa wato an yi shi da wannan ba wai yayi kokari ne ya sama makansa ba kamar duk yadda kai kuma za ka iya raba shi da wannan ba kuma duk yadda kai ka sa ma wasu halitta irin wannan ba za ka iya sa musu wannan mawadda da rahama da ya sa na halitta tsakanin maza da mata da yin su jinsi daban-daban ta yadda ɗaya ke da bukatar ɗaya to yin Allah ne inda bai sa wannan aƙifa ɗin ba ta so da tausayi a tsakanin mutane ya kaga rayuwa mara ai za a zama tamakar dabbobi kenan ko da rayuwa ku bata kyau to ga mutumin da zai sami zai ce ai ko fa lalle ba wannan ba mutum ne ci gaba da yi wannan ba ko kuma ana iya samu wata halitta ta yi wannan ba yin Allah ne wa min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum daga cikin ayoyinsa akwai halittan samai da ƙasa samun abu daga rashi yanzu ka ga sama ka ga ƙasa wannan gashi nan kana gani da idanun kuma ka san ba su samu haka nan kawai ba je ina ba da wani misali na cewa ainihin ina ba da misalin wani sarki da ya ce yana karyata cewa Allah ne ya halicci sama da ƙasa wazirin sai ya masa wani dabara aka shirya wani gida a dokan daji bayan ya gaji suna ce ina za a je aka yi ana ta sai gaji da sai tun daga ma gida da dan shiga mu huta ma sai ce gidan wane ne sai ga duk komai da komai lafiya da ce gidan wane ce ya tsiro ne kawai a hamada ya ce wani da ai ba zai gida ya tsiro a hamada haka kawai ya ce amma ya za a yi ba zai tsiro ba alhali sama da ƙasa ma haka nan kawai suka samu in sama da ƙasa haka kawai suka samu ya za a yi kuma a ce gida kawai ya kasa samu haka nan kawai to ka gani halittar samai da ƙasa ayoyin Allah ne don mutum ya nazari zai ga cewa lallai wannan ba haka lallai wani ne tun daga hikima da ilimi da aka tsara a cikin yin sama da ƙasa mutane sukan karanta a ja'iba abin mamaki sai ga wasu suna karatu irin wannan amma kuma sun ce wai abin nan ɗabi'a mai ban mamaki wonderful nature ko su ce nature ta tsara abin gudun ban sha'awa tsarin taurari gudun ban sha'awa da suke bayyana da suke kuma ƙasa gashi nan su ce wonderful nature ai wannan mutunci da yawa yake to ita nature tana da hankali kenan ko tana da hikima a ina take ne nature din a ji a tambaye ta bayani ya aka yi ta yau yan abubuwa to ayoyin Allah ne to sannan kuma wa'ansu daga cikin ayoyin har wala ikhtilafu alsinatikum wa alwanakum sassaɓawan harsunanku da launoninku wato ku mutane ga kunan daban-daban harsunanku sun bambanta laununukanku sun bambanta ga kunan mutane ne amma ba iri ɗaya ba ka san wannan shi ma abin al'ajabi ne yin mutum sabawan harshe yana iya zuwa da ma'anoni daban-daban akwai sabawan harshe na luga mutane na magana da lugogi daban-daban kamar yadda yanzu muke magana tsakanin arabiya da hausa to kuma akwai harsuna daban-daban da mutane suke amfani da shi ayoyin Allah ne saboda shi ya samu mutum furuci yana iya furuci
har ya ambata abu sai ya bambanta tsakanin wannan da wannan, shi yasa aka sami sabanin lugogi tsakanin mutane. amma dai saboda furta aka da sai su furta mashi suna matsala, daga nan kuma yau da kullum har da ra'ayoyi da komi duk sai su bambanta shi da su harsunan ayoyin Allah ne. wani fasaran har wala yau na ma'anan sabawan harshe shine murya, sauti wanda ke fitowa daga mutane daban-daban. har ma ai idan baka ga mutum ba ka ji muryarsa zaka cewa ne banin wanda duk kowane an mashi akwatin harshe iri ɗaya ne, duk muna magana gaba ɗaya iri ɗaya da harshen gaba ɗaya, sautin mu iri ɗaya ne. ya gani har ma yanzu in ka ji sauti baka ga mutum ba zaka iya cewa wannan mace ke magana ko namiji ke magana. sannan kuma in ka san shi zaka cewa ne kowa da nasa murya, sai dai murya ce kama amma ba ta zama ɗaya. sai har ta ce ana ni a ɗauka wani ne ashe ma wani ne, ka ji murya ka ɗauka wani ne ashe ba shi bane saboda muryarsu ta yi kama. to kaga yawan shi ma sabawan harshe ne, ya zama wato ko an mashi akwatin murya ɗinsa daban, kuma mutanen duniya gaba ɗaya ba tun daga na farko ba wayanda suke zaraye yanzu ba. ka zo wannan daban mamaki ko a ce kowa an masa sautinsa daban, sai dai su kama ma ba su zama ɗaya ba, sukan kama sosai. za ka gano in su yan uwa muryoyinsu sun yi kama sosai, ko na ɗaya kama da na uba sai ka ga sosai a yayi kusa sosai, amma baya zama ɗaya. to wannan shi ma abin mamaki ne aka yi to harsuna da suka zama kan. to haka kuma launi shi ma yana ma'anar cewa mutane suna da launuka daban-daban. ainihin akwai wasu ana ce masu farare ko da ke aro ne, don gaskiya inda za a sami mutum fari kwalkwal za a ganna a guje, da za a sami mutum a gan shi fari kamar farin tufa din nan na kes fari irin wannan, aka ga launinsa kila a shiga zuba a guje, kila a ce aljani ne. amma an ari fari ne aka ce ma wasu mutane farare, wasu kuma bakake, shi maka zalika ba baki ainihin hakikanin baki layi a launin mutum da baki din akan ce da fari da baki da har da jama da yanzu mutane ma su za cewa wani abu yalo wai ruwan tsorawa kenan. to ji ma daidai an aro ne dai, wato kama ne ba su sunan launukan jikin mutum ya bambanta da launukan ainihin sauran abubuwa da suke da irin wayannan launuka. to canzawan launi irin na mutane daban-daban shi ma aya ce, aka mutane launuka daban-daban. to akwai launin ma a jikin mutum daya, in mutum ya duba da kyau zai kowane in ya duba jikin zai ga yana da launuka. mutum ɗaya za ga yana da launi 3-4, wani inda hannunsa daban fuskansa daban, wani a hannun ma rabin hannun kaza, wannan kuma rabin wani launi, akwai shi da launuka daban-daban. to banda wannan akwai wasu abubuwa da daman gaske dangane da jiki wanda suke da ban alajabi. alal misali zanen hannu, wannan binciken dan adam yanzu ya san cewa kowane mutum a duk duniya zanen hannun shi daban, har ma ana gane zanen hannun mutum a bambanta shi da zaran ya dangwala hannun shi. yanzu ma kaga yadda ake yin sabon fasfot din da ake yi, zaka je ka matsa dan yatsanka ne ka karba, ran da ka je zaka yi wani fasfot din, in dai kai ne kana matsa zai fito da sunan cewa kana da fasfot. saboda duk duniya kowa zanen hannunsa daban ne. wannan abu da ban mamaki, ba wai na yanzu ne suke ba ana ɗauko zanen hannun mutanen da ne da suka mutu a rarraba masu rai. kowa ne tun daga adamu an mashi zanen hannunsa daban. akwai wasu mutane suna cewa suna karanta zanen hannu, ban san ko da gaske ba ko ilimi ne ba, suna ganin suna cewa komai da komai da zai same ka a rubuta a hannunka, ban sani ba. amma dai in sun duba hannu suna fassarawa. amma dai abin da ya zo a ruwaya an ce babanmu adam ya ga an rubuta la ilaha illallah muhammadu rasulullah a sama,
suna haske kamar rana da wata. Wayannan kalmomi wanda la ilaha illallah wannan muhammadur rasulullah. To sai bayan Allah ya halicce shi ya sa masa ilimin da ya sa masa, tun da ana hura masa rai sai ya sujada ya gode ma Allah, ya ce na gode maka ya rabu da kai na mutum. ya daga kai ya ga wayannan rubutu sai ce ya rabu akwai wani mutum ne kafin ni, ba ni ne mutumin farko ba? Ya ce lalle kai ne. Ya ce barka da zuwa Adam bawana, lalle kai ne mutumin farko, amma wannan da kaga sunansa ɗanka ne da zai zo a ƙarshe, amma domin shi ne komi. to sai aka ce sai Adam ya ce ya rabe to samun wannan rubutu a hannuna, sai aka rubuta masa la ilaha illallah a babban yatsan dama, Muhammadu Rasulullah a babban yatsan hagu. to har sai ya shiga sumbanta yana ya dana ka zo da sauri. to ka gani to wannan ta yiwu haka nan, tunda an nuna mana cewa la ilaha illallah rasul aka rubuta ana Adam babanmu, to kila mu ma namu da wa'ansu rubututtuka amma ba mu iya karanta ba, kila masu ilimi su karanta wanda Allah ya ba ilimi, ban sani ba. to amma dai abin da muka sani shine zanen hannu kowa nasa daban ne. to yanzu ma an ga gano wa'ansu abubuwa din. na farko bayan zanen hannu sai aka gano kunni shi ma yana da zane, kuma kowa da nasa. wannan na ji a rediyo wani barawo a Ingila, shi ainihin yakan je ya manna kunninsa ne in ya ji gida tsaye, to za sai da ke sai balla kofan shiga kwashe ka. to an ta sata ba kama shi ba. to a sai aka gano da yadda yake wajen kofofin gidajen nan, sai aka je sai aka ɗauki hotunan kunninsa, to sai ana binciken shi. to kuma an yi sa'a yana da kunnuwan fakal suna da wayalwa sosai. to in yi je manna yana son ya ji ko ba motsin kowa, ba numfashin kowa, to ainihin sai bar shaidan kunnin a jikin. kun sai yanzu idan mutum ya je tafi wani abu ana iya daukan zanen hannunsa daga wayannan abin don yana yi dikewa, kai ba za ka gani ba a takarda ne, amma an sa a wata na'ura zai fito da zanen hannu. to saboda haka akan gano wanda suka shiga wani wuri suka tafi wani abu, ko suka yi kisan kai ko suka yi sata, ana ganowa daga abin da suka taba. don haka ma barayi sukan yi wata dabara sai su sa safa a hannunsu don sun san za a iya ganowa. to sai aka gano na kunni, sau aka shi wannan barawon dai karshe dai an kama shi. da aka kama shi wata rana sai aka duk barawon da aka kama sai a gwada kunni, sai aka gano wannan, duk aka bayyana mashi duk sace-sacen da ya ce an kai ko ka ce ai kunnin ka ya tora ka. to ka gani. sannan kuma yanzu sun gano na ido, yanzu haka a wani surare wani airport in za ka shiga kasan sai sun yi maka na ido din. idan ka dubi wani madubi ya ce ka dubi wani madubi, in ka dubi madubin da yake mashin din yana magana sai ce thank you very much, shi kenan ya dauki idon naka ke. to idan suna neman mutum lalle sai su gane shi ne, sai a kama shi. wasu wurare a wasu kasashe da dama za ka shiga kasan a airport sai idon sai ka leka wani zai ɗauki hoton idon naka. to kaga sun gano idon kowa kaga daban ne, da abubuwa ba su ban al'ajabi da suke ganowa daban-daban yanzu, sai a gana kowa nasa daban. wannan kasantuwar mutum unique daban da kowa, wannan abu ne mai ban al'ajabi. kowane mutum daban yake da kowa. to ko gaya mini, idan yanzu wata masana'anta tana yin sabulun wanki ko na wanka, sabulun wanka misali ta dunkulalliya, ya take yin sabulu in mashin din yana fito da su iri ɗaya bane? to ya aka yi su mutane ba a yin da za a yi mutane duk iri ɗaya, duk gaba ɗayan su iri ɗaya, akwatin muryan su ɗaya, tsawon su ɗaya, launin su ɗaya, kowa ɗaya, ai za a shiga rikici ko? za a shiga rikici.
a rasha ban san sun canza ba kwaminisanci ya kan sa komai sai a yi mutane iri daya a mutanen ba iri daya ba ne amma dai su sukan yi abu sai a iri daya duk riga sai a iri daya kowa sai ga rigan iri daya in rigan sanyi ne in an shiga sa duk wanda rigan gwamnati da ta yi ta sayar ma kowa da kowa duk rigan sanyi kowa zai sa to akwai wani wurin da muka ji haka na ga wuraren da ake rataye riguna aka bulululu ce to irin wannan ya da'i mutum ya gane rigan suka ce ai ana lamba ne da lamba ake sai amma nan baka ba za ka iya ɗaukar riganka ba tun da rigunan iri ɗaya ne to muƙaddara yanzu to mutanen da iri ɗaya ne ba ko an bambanta lamba riga ya ra'ayi sai dai a shiga maki kenan ko to mutum ya magana kuma fa kuma in za a gano wane ne wannan ba ya za a gane akwai wasu mutane da aka ce wani couple haka uwa da uba da suke da yaya biyu tagwaye Hassan da Husaini to an ce saboda kamanninsu ta kai ma in wannan yi wannan har iyayen ma suna samun ruhu dangane da al'amuransu har ma ɗaya sai ya laifi a nemi a hore shi sai ce ai baki ba wane ne sai kuma uwan mata ta rasa gane kowa ne saboda kamannin nasu ya cika tsanani to wannan kenan kaga kama ba iri ɗaya suke ba amma sun yi tsotsi kama kwarai har iyayensu na samun roƙo wannan ba kawai su tagwaye ne kan zama haka nan ba wannan ne da irin nasu ne ya fita daban kamannin nasu ya cika tsanani ta yadda har ma iyayensu suna samun roƙo wani lokaci dangane da gane su to idan da muƙaddara sauran mutane duk haka za a yi su to ya ka gani ma da duk mutane iri ɗaya aka yi su ya ake iya bambancewa to kaga ce yana cikin ayon Allah da ya yi ku launukan ku daban-daban akwatunan muryan ku daban-daban wannan kai yanzu wani mai tunani mai hankali wanda Allah ya bashi wanda ke da kwakwalwa in ma bai yarda akwai Allah ba yanzu zai tunanin cewa wannan hadari ya wannan bambanta kowane mutum ya zama daban da kowa kuma yadda ka gan kai daban kake da haka ke tun Adamu har zuwa wanda za a yi wurin kowa kansu kowa daban yake hanya wannan bai ishe ka ishara ba ayoyi Allah ta cewa fi anfusikum akwai a cikin kanku ma kanku ayan da ke jikin ku ya ishe ku kanku aya ne inna fi dhalika la'ayatin lil'alimin a cikin wannan akwai aya ga masu ilimi masu aka yi nazari kamar dan wannan dan kawo muku nan sun yi nazari dangane da kowane mutum daban yake komai nasa daban wannan al'amari da ban mamaki masu ilimi wanda su zauna su tantance bambancin wannan da wannan da wannan da wannan su wannan ya ishe su aya wannan an keɓance masu ilimi da sanin wannan aya tsakanin sauran mutane da ba su da ilimi lil'alimi ana akwai kira'an lil'alami amma lil'alimi ne ya fi lil'alami na ga talikai kenan ga kowa da kowa bayi duk bayi sa su ga wannan aya ne amma an kace lil'alimi da kasarar lam din to ya nuna ainihin ga masu ilmi hasata in ko lil'alami ne duk talikai ma wannan aya ce gare su to na'am kowane fassarar kowanne daga ciki bai ɓaci ba idan ka ce lil'alami ne kaga kowa da kowa ma zai iya ganin wannan aya din in yi tunani amma lil'alami na ga masu ilmi hasatan ya su ajaibin da su gani ya fi na wanda bai da ilmi wanda zai nazarin abin zai fi ganin aya fiye da wanda yake kallo kawai ba ya yi nazari ba ne ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله daga cikin ayoyinsa akwai baccinku da dare da kuma yini da kuma bidanku daga falalan Allah nan ba a keɓance baccin da daddare da bidan arziki da rana ba haka aka ce ba wato manamukun billaili wannan hada aka ce wata ga ukun min fadli har wala yau billaili wannan ha amma galiba manam da dare ne
bacci galiba ana yi da daddare ne akan huta saboda duhu ya shigo ya lullube gari kuma harkoki sun dan karanta, sannan saboda haka mutum lokacin ne kan yi bacci ya huta. To kuma da yini lokacin gari da gari ya waye lokacin ne akan kai a komo ana bidan falala wato arziki, wato mutum ne manoma su je gona, yan kasuwa su je kasuwa, ma'aikata su je ofisoshi da sauransu. To duk kuna bidan falala na Allah da rana, inda da dare kuma ku yi bacci. Amma anan bai keɓance hasatan bacci da daddare bidan falala da rana ba haka ya ce ba. Abin da ya ce baccin ku dare da rana, domin kukan yi bacci ma da rana yawa akan yi bacci da rana, shi ma aya ce. Kuma akan biɗi falala shi ma da daddare, akan sami kasuwan dare aiko. Wasu ma yanzu da yake dan adam harkokin shi sun cika yawa, akwai kasuwannin ma da suke ci awa 24 ko da lokaci ana sai da sayarwa ne. To haka kuma kaga bacci kuma takan ɗauro a yi da rana. To duk wa'in ma'ana da bacci da bidan falala duka ayoyin Allah ne, da daddare ko da rana yawa. Daga cikin yadda ya sanya muku bacci kuna iya hutawa kenan, kuma ya sanya muku daman ku kai ku komo wajen bidan falalansa. wannan yana da cikin ayoyin Allah, sanya muku dare da rana domin ya dace da bukatunku na yau da kullum. Bukatan nan ko bacci ne don hutawa ko kuma kai da komowa domin bidan falala yawa. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un, a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke jin karba kenan, wanda za su ji da kunnuwansu, zukatansu su hankalta su gane su bi. Wa min ayati yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha. Daga cikin ayoyinsa akwai yana nuna muku walƙiya, walƙiyan nan ta zama gare ku halin tsoro ko sa tsammani. Wato in ga walƙiya mal, ko dai walƙiyan nan ya zama ya ba ku tsoro ko tsawa na biye, ko kuma in kuka fara ganin walƙiyan yana yin fura da su kuka ce to ruwa na zuke. Don yin dun lokaci kafin ruwa ya iso akan fara ganin alamomin ruwa din daga nesa, sai a ga akwai walƙiya, to za a fara tunanin to ruwa na zuwa. Haske daga nesa amma ya fara dan zuwa na, to alaman ruwa na zuwa kenan, ɗama'an kenan. Haufan kuma ana tsuga ruwa ka ga mal, to sai ka ji tsoron kuma to ko mai zai biyo baya. Kuma yana saukar da ruwa daga sama ya raya ƙasa da shi ruwan bayan mutuwar. Wannan ma ita ma aya ce wanda yake kana ganin ƙasa matatta. A jiya karatunmu, ƙarshen karatunmu na jiya, waka zalika tukhraju, wannan raya ƙasa mata ta tsayin yukhrujul hayy min al-mayt wa yukhrujul mayt min al-hayy wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa yuhyil arda ba'da mawtiha, sai yace waka zalika tukhrajun, yana kuma raya ƙasa bayan mutuwar ta, kuma haka kuma za a fitar da ku. Ƙarshen karatunmu a jiya, to wannan kuma an maimaita wannan fayuhyi bihi al-arda ba'da mawtiha, bayan ya sauka da ruwa sai ya raya ƙasa bayan mutuwarta da wannan ƙasa din. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun, a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu hankali, wanda suke hankalta za su gane cewa walle wannan aya ce wadda take nuna iko na mai yin wannan aiki da kuma yadda yake tsara abinsa bisa hikima, kuma lalle wannan ba zai zama haka kawai. To kuma shi ma wannan aya ce ne akan cewa za a dawo da ku daga matattu. wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amri, kuma daga cikin ayoyinsa shine wannan cewa sama da ƙasa na tsayawa da umurninsa. Wato ma'anan umurninsa ƙa'idodi da dokoki waɗanda suke ɗore a kai
wanda yake bisa ɗabi'a ne, bisa ɗabi'an ƙa'idodin ne suke bi. In ka lura nizamin sama da ƙasa yana tafiya ne bisa tsari, shine wannan amur ɗin, shine umarnin Allah ɗin, tsararren doka. Yanzu idan ka sami nizami wanda yake tafiya bisa tsari, kamar a ce misali an tsara rundunar soja masala, an shirya musu wuraren kwana bisa ɗabaka su, an ce ga wurin kwanan maza nan, ga na mata nan, ga na ofisosi nan, ga na wannan. Sannan kuma in aka zo za a yi ko farati haka a tsatsara shi, wayannan kowa da irin nau'in uniform ɗinsu da kuma irin rawan da su taka, da masu buga ganga da masu busa, duk kowane a tsari. Ka gan shi yana tafiya bisa nizami. In aka yi farati nan ya burge ka san me yasa haka nan kawai ne ba a yi training ba a yi kun ba tsara kun ba ka kawai mutane aka ce a zo a shiga soja, sai aka tattara su to ga muna, kai menene da mahauci ne, kai ba ni manomi ne, kai ba ni ina tsallan kwado ne, kai ba kowa ne dai da abin da yake, sai aka ce to shikenan duk a tattara ku, so yanzu ku yi fareti, sai faretau sai ya zo tsab, ka san ba zai yi wa dole ainihin sai da aka tattara su, aka yi musu tsara su, aka yi musu nizami, aka yi musu training, sannan sai abin ya tafi daidai. Aka tsuntsunka musu uniform, aka koya musu kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. In aka ba ku ganguna aka ce yanzu duk gashi nan ku yi ta busa kawai, sai busan ya fito ras. Yau sai da aka tsara shi, aka komai daga kake gani, in ka gan shi a tafi ras, to ka tabbata an tsara ne, ba aikin harigido ba ne. Yawwa. To yanzu tsarin sama da ƙasa da kake gani da yadda suke tafiya bisa tsari, in ba kai karatu ba, domin wanda ya karatu ina fi zalika la'ayatul lil alamin, wanda ya karatu ya fi sanin nazami. To amma muƙaddara ba kai karatu ba, baka ganin rana tana fitowa kullum da fada, kullum ta fito. Ka taɓa jin an ce a dakata ta yi latti? Yau sai dai a yi haƙuri haka da sai 12. Kuma ka taɓa jin an ce a dakata za a yi mata sabis? Sai dai kwakura da ranar kuma yanzu za a yi mata, za ta je wajen gyara, kanikawa za su je gyara ta. Ko ka taɓa ganin wannan nizamin ya saba? Ba ka gani ya tafiya bisa tsari, kullum abu a tsari yana tafiya yanayi daidai wa daidai da komai ke tafiya. To wannan tsarin na juyawan dare da rana da nizamin ƙasa da yake tafiya, nizamin ƙasa yadda aka tsara ta da ake kake ta ruwa da yadda komai ke tafiya daidai ana iya rayuwa a kan da nizamin da yake, to wannan kawai din zai kasance nizamin nan da yake tafiya kawai bisa hadari ne? To ballantan a ce kayi karatu, balla za a ce kai karatu ka duba yadda ainihin tafiyan ƙasa ɗinnan na tafiya ne a kan falaki, yana da hanyarsu da yake juyawansu cikin awa 24 shi ke ba mu dare da rana, kuma juyawansa sau ɗaya ya kewaye rana a shekara shi ke ba mu yanayi 4 a shekara bisa aidan kwanakin da baya sabawa. Sannan kuma za ka ga su taurari su ma kazalik, su masu kowane yana yau a falakinsa. Ƙasa tana kewaye rana, wata kuma na kewaye ƙasa, kwanaki 30 ko 29 a shekara a wata, kwanaki 30 ko 29 a cikin kwanakin wata ɗaya. Sannan kuma irin wannan a tattara ta gama kewayawa sau 12 a shekara ya baka kwana 354 ko da 55. Sannan kuma shi kuma juyawan ƙasa a kewayen rana shi kuma ya baka kwana 365 ko da 66 ba sabawa. Yana nan bisa nizamin kauni, mutum ya gan shi tuntuni aka yake tafiya, kuma ya tabbatar da cewa wannan nizami lalle ana tafiyar da shi, kuma lalle ba aikin hadari ba.
shi mai ilimi in yi ga yadda nizamin sama da ƙasa yake ya san cewa lalle tsararren abu bisa wayansu dokoki ne zaunannu da wani shirya ake bi, kamar yadda nake ba ku misalin nizamin soja nan ba yadda za a iya zama kawai ba tsara ba haka kawai sai ya tafi daidai, ya tsaro ya tafi zaras ko sama da kake kallo ka ga tsarin taurari ras wurin ban sha'awa har suna wani formation har su yi wani kaman wani ado wannan su tafi wannan su haradu wannan su har su yi maka ko sakwaya ko rectangle, wani lokaci kuma sai su yi maka wani sanda, wani lokaci suka bace suna ta fito maka da launuka daban-daban. To yanzu duk wannan haka nan kawai kai ka san wani ke tsarawa ko yawa ka san ba tsarin wani ba kawai bunkashin kansu ne haka kawai su kai kansu ba. To wannan ayoyi daga ayoyinsa akwai tsayuwan sama da ƙasa bisa umarninsa. yana cewa almuradu bi amrihi huna qawanin dabi'iyya wa nawamisa لأنه هو الذي طبعها وقوننا shine ƙa'idodin da suke bi innan wanda kake ganin su a tsare suke bi da'iman sarmadan to shine ya tsara wannan to ka gani ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون sannan in ya kira ku kira daya daga ƙasa sai gashi ku duk kuma kuna firfito kira daya ran da aka hura ƙaho je ƙarshen karatunmu na je yana cewa ainihin da akwai ruwan da zai raya jikunan mutane saboda ka duk jikunan za su waye gari duk sun rayu a ƙasa sannan ƙasan kuma a kafar da ita ta zama busassa bayan duk rayuka nan sun samu jikuna to sannan sai a horo rayuka da kira ɗaya rak gaba ɗaya sai gashi kuma cikin kamar kowa ya farka bacci sai gashi kuma kuna fitowa duk inda ran mutum ya zo don an ce in aini aka hura ƙaho ɗin rayukan mutane za su tashi far kamar fari su cika ko'ina sassa suna neman gangunan jikunansu to duk inda ruhi ya je inda gangan jikin sai kawai sai ƙasa ta buɗe sai ran ya haɗu da gangan jikin sai mutum ya tashi kamar ya farka bacci to an taso kenan kiyamar ke kira ɗaya gaba ɗayan ku za ku taso wai ba za a daɗe na ce wani fa a ce ai yanzu ruhin yana yawo bai gan shi ba a daɗe yana wuri kaza ne a ji a binciko ba haka ba ne gaba ɗayan ku kawai kira ɗaya kawai gaba ɗaya za ku fito kamar yadda arar rage da wani ya ta'arafu na bai suna gane juna an fito za ka yi wani ya wanda kun san juna za ku gane wannan zai gane wani walahu man fi samawati wal ard wanda ke sama da ƙasa dun nasa ne kullu lahu qanitun duk cikansu masu biyayya ne gare shi kunuti kenan ma'anan kunuti kenan da kunuti da ma'anan su guda wato duk cikan abin da ke samai yana an fifita hankali a wani lokaci akan ce ma fi samawati wal ard an fifita yawa in aka ce man kuwa an fifita hankali don man yana koma ga mai hankali man mai masu hankali da mutane da aljannu da mala'iku su ne man ma kuma ya hada su waɗannan ɗin masu hankalin da kuma taurari da wata da komi da komi wanda ba su hankalta wani lokaci in akan ce ma in an fifita yawa akan hankali wani lokaci akan ce man in an fifita hankali akan yawa saboda kullu lahu qanitun na su ma wanda ba su da hankali suna kunuti don suna bin ka'ida to amma man ya tuna mai da hankalinsu suna da'a ga Allah wato sun san da shi suna kuma bauta masa nan bauta iri
iri biyu ne, akwai bautan da mutum yake ɗau'a, akwai wanda yake karha. Shi ɗan adam ɗin ma hatta butulu shi ma yana bin Allah ta inda bai sani ba ko ma baya ma da bukatar yi, amma dole yi yawa, saboda akwai ƙa'idodi na ɗabi'a wanda yake gudanar da jikin mutum, wanda kuma dole yi wannan, kamar ya ci abinci ko yi bacci. Duk ba ƙa'idodi ne ba wanda Allah ya sanya, dole zai waɗanda, dole ya da'a, kuma in ya ce shi ba haka bane ya ƙi wa'annan da'a wa'annan ƙa'idodin ɗabi'a ɗin ya gani man. Mutum ya ce ya ƙi ci abinci ko ya ƙi shaƙi numfashi ko ya ƙi barci ya gani, me zai faru da shi? ƙa'idodi ne. To amma wanda yake ɗau'an wakara, shi a kan kansa ya itirafi da samuwan Allah da ikon da cancantansa ga ibada ya kuma bi dokokinsa, to shi duk gaba ɗaya masu ɗa'a ne gare shi. wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine yake faran halitta daga babu ya samar da shi, kuma shi ke dawo da halittan bayan ya riga ya yi shi, bayan yi shi ya rasar da shi sai kuma ya dawo da shi. To kuma dawo wannan ma shi ya fi sauƙi gare shi, ko da ke a wajen Allah duk ɗaya ne. Ne ce la tabdila fi kalimati ahwal la'anna khalqal kawni wal dhurra sawa'un fi qudratihi ta'ala, kullu shay'in bi kalimati kun. A wajen Allah ba batun a ce wannan ya fi sauƙi, saboda idan ka ce sauƙi kila kana batun wahala ke wuya ke. Sauƙi shine ainihin akasin wuya, to babu wani abu mai wuya a wajen Allah, saboda haka ko mene mai sauƙi ne a wurinsa. To amma ga nazarin kai mutum, idan aka ce maka ga wanda ya faru halitta, sai aka ce to shi kuma ke dawo da halitta din, kai a ganin ka wanne ya fi sauki? A ganin ka kai, ba a ganin Allah ba. A ga wani Allah duk sauka ne, amma ganin ka zaka ga wanne ya fi sauki? Faran shi daga rashi ko dawo da shi bayan an rasar da shi? Dawo da shi ya fi sauki. Amma a wajen Allah duka ɗaya ne, saboda kun faye kun ne al'amarinsa. وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم ثبت أقدامنا وثبت أبدتنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجميع الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.